ji kaina, to amma ta yi min riko na sakaina. Na kaunar ta ita ma tana kauna ta ce, na begen ta ita ma tana bege na ta ce, ikan cancan ta bani wai kaina ta mace. Ashe soyayya na sa mutum kaina ya zo, ya dinga bayani musamman gidan soyayya dan da zo. Da katina mai san ka sai ka gane shi yanayi ma gizo. Kina kallo na san kire ba tun yanzu ba, ashe in kin buye cewa kike baki gane ni ba. Na san ni dai na san ki ko baki amsa ni ba. Bani babu zama da masoyi bai sa na yi kuka, sannan ba rabuwa da masoyi mai share mini kuka. Ni ya zato na hinna so ki san gaskiya ban yo zari ba, dan koshi san ban dauka zai tsinka mini tufuka ba. Ni fa san ki nake ba cewa na yi na zo mi gaba ba. To dan Allah in na so ki mihe me laifina, na taso na zo miki wani farin ciki ko walwala na bar miki. Tilas ne shaida miki, ko za a jingine na tsire bande na farmaki, ko za a zangwame ni bayan gari ya kai ni. A kini kuwa so ni, a karni kuwa bar ni, ke kin fatso Kano ni, hakurin ki karki bani. Ni na nuna miki so amma ke kuma baki mini kara ba. Jairar yarinya ke ne wa soyayya da aniya faralaya, ni na bi kin sauya. Ba wai na bane amma na ga kina ta jujjuya ni, ai ba so bane shine sanya muke yawan sabani. Mai hakuri a so da kenan, mai hakuri a so dawo, wallahi bazan dawo ba. Mai hakuri a so na sha wuya, mai hakuri a so dawo. Zan dawo ba. Mai hakuri a so na sha wuya, mai hakuri a so dawo. Ni na ce ba zan dawo ba. Mai hakuri a so, ai hakuri bai zama hauka ba. Mai hakuri a so dawo, kuma soyayya ba yaƙi ne ba. Mai hakuri a so ta ɗauka ban san kaina ba. Mai hakuri a so dawo, bata san zan yi haɗa kayana ba. Ban kwana, ban kwana, ban kwana.